faru ki kwantar da hankali wallahi ba abin da zai faru Allah ba abin da zai faru ka kwantar da hankali me gida kunna lillahi wa inna ilaihi me gida shi kenan garin kishi na na kace me gida Muhammad Rasulullah me gida ka tashi me gida Kulu Entertainment TV Kulu Entertainment TV ku danna subscribe kana ku danna karan rawar sanarwa domin samun kayatattun shirye-shirye mu idan ki ba imani ne da shi ba Kulu ya dawo Ibro ya tafi Ibro ya dawo ta bijan ka kara kaka ku shiga tashin Kulu